malamai ba. A Najeriya ne malami bai da ikon yayi kwangila. A Najeriya ne malami bai da ikon yayi noma. A Najeriya ne malami bai da ikon ya hau mota. A Najeriya ne malami bai da ikon da zai canza kaya. A Najeriya ne malami ba a yadda yayi gida mai kyau ba. A Najeriya ne malami ba a yadda ya ci daɗi a ciki. A Najeriya ne idan ka rasu malami zai maka wanka. A Najeriya ne malami shi zai tsaya sallaci gawanka. A Najeriya ne malami ya yadda ya baka ilimi. A Najeriya ne malami ne za a ganshi a hanya a tsare shi ana tambayan shi wani al'amari abin da ya danganci addini. A Najeriya ne idan ana neman fatawa ko ana neman sanin wani abu a cikin al'amuran addini za a yi ma malami flashin a waya. Malami zai sanya kuɗi ko da kuɗi ko babu kuɗi zai kira ka a waya ya ce menene. Kai tambayan abin da ya shafe ka al'amarin addini ko malami ya haƙuri ya baka amsa. A Najeriya ne malami zai maka al'amura na addini ya karantar da kai amma ba tare da malami. A Najeriya ne malami bai da ‘yancin faɗin albarkacin bakinsa. A Najeriya ne da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba idan ya tashi zai yi sauka da akan malami. Wani al'amari sai ƙasa ta Najeriya. Allah ka daidaita mu ka gyara mana abin da ya lalace.